sauti daga Madubu Mai Fadima Sound Studio. Na da baba zan kito gode shi ba. Ga sarki ba zan kira hadimi ba. Yabo ka fito at bangala na rubari ba. Masu jiran haka san ba kwa zo ka ci ba. Ta da jini kun san ba za su rago ba. Onar da nake wa fito yo ban da kata ba. Sirin da ya sa jikin mu ba dan kadan ba. Sai hakuri makiya ina ma ku tuba. Ina da yabo kuma wansa kora bana ba. Akan kuma kun san bai zamo min jiki ba. So to make you Muhammad Kairil Anbiya Kulaske Sa alai da sabu sun masa take dan darajar suka sa bazan shawuya ba na annaba tule da ke nake lamari na akan ki ina iya kyala ko a guna babu abin da yau na sanya gaba na kaunar ki ummu abiya ta inda na uba zan ki sauka ta nan ba da barama ba zan ce amin ba amin ba ako mai gausu da kai nake sanya dan ba ta rike son ka muradu ban dakata ba shehu tijani jini ga fadin manishi cikin auliya uban da kamar shi shaga jibri marabwa rufune shi baba ke loba ga maryama ne nagartacce assalamu ala sahibina da san ka nake kwana cikin zuciya na cikin ka muradu ka sana mance da kaina banda kamar ka zahiri ko aboya na gane da Fatima kai na zabo cikin kogin kaunar kanin sa na yebo da na yi yaban ka ka sa jinje shi sabo dan darajar zara ukun mu abiya Ahmad mai sirrin da san ba kamar shi Kabatule da alisas an sine shi Mai kinshe ya araji ka ba na haushi Babu abin da gare su bai sallama ba Ni dai na ba su jiki da raina gaba dai Tunda na so su nake ta ji na daidai A gan ma bar mu ba yanda za a yi da mu dai tine gaba na da baya wayar ke shi da dai bai arziki ba waye kira shi ya bar shi bai ansar ba waye bukata kai shi bai ce zo ba ina masa kaunar sam da ba na aukowa kujayi fitowa tine bazan shawuya ba Zance ayi min har a ce babu ne ba Bazan yi kira ka ce ba ya ansarun